Shirin Kannywood a yau. Sabon shiri ne wanda zai rinka zuwa a akwatin talabijin ɗinku. Shirin zai rinka tattaunawa ne da fitattun jarumai da kuma mawaka. Bugu da ƙari, shirin zai rinka kawo muku labaran abin da ke faruwa a cikin masana'antar Kannywood. Sannan kuma zai rinka kawo muku yadda ake ɗaukar fina-finai da kuma yadda ake haskawa a sinimomi. Shirin Kannywood a yau zai rinka zuwa muku a duk ranar Asabar da misalin karfe 9 na dare agogon Najeriya, wanda ya daidai da karfe 8 agogon GMT da Ghana. Maimaitin shirin zai rinka zuwa a duk ranar Lahadi karfe 11 agogon Najeriya, wanda ya daidai da karfe 10 agogon GMT da Ghana. Shirin Kannywood a yau sabon shiri zai rinka zuwar muku a Hijira TV, The Journey of Life.